Kanin mace, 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 kanin mace. Kanin mace ya fi ɗan gida, lamarin sakwai ban haushi, kayo uzuri a rayuwa ko ka yi gamo da alkairi. Mace ya fi ɗan gida, lamarin sakwai ban haushi, ka yi uzuri a rayuwa ko ka yi gamo da alkairi. Lamarin duniya da mamaki, wani abu idan aka yi ita zuciya na fitar shauki, 'yan yara ake wa oyoyo. Jarumi ko na ce sadauki, na saka ki a zuciya da ke zanayi rayuwa, na saka ka a zuciya da kai zanayi rayuwa. Albishirin ku jama'a, musamman ma'abota sauraron waƙoƙin Hausa, ga wata sabuwa da fasihi jarumi kuma jangwarzo mai suna Mamuwa Jalilai Adeja, ma'abocin murya kaman zinari, ya zo muku da sabon kundin album mai suna Jaruma. Album din Jaruma yana kunshe da waƙoƙi kamar haka. Ka zama jarumi ko na ce sadauki, na saka ki a zuciya da ke zanayi rayuwa, kin zamo jaruma da kuma soyayya daɗi. soyayya daɗi mai dainawa, na samu mai suna ko ina zan nuna shi. Soyayya daɗi sai kuma kin cika alƙawari. Ka cika alƙawari mai suna aure ribar so. na yo murna daga ninki cikin ɗakina, Na yo murna daga ninka uban ƴaƴana. Ga mai neman ƙarin bayani akan waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙi yana iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 07068379096. Ka cika alƙawari mai suna. Ganin mace, ganin mace. Ganin mace ne ko ɗan gida, rayuwar ka cikin ta da gargada. Ganin mace halin ka bayyawa, ka shiga mata cikin gida. Kurasa kowa ya kasa yin zama, cikin gidan ya zo shi ya yi zama, abin da ransa ya so ya lalama, shi kadai ya mallake gida. Zuciya ku gane bai yawa, komai za ka yi ganin ka bai ba, a ƙarshe ku gane in ba ka yi hanya ba, san zuciya zai sa ka a gargada. Ganin mace ne ko ɗan gida. Ki daina kuka, kar ma wani ya sani, domin idan har wani ya sani ke za ta kwaɓe ba da ni ba. Samun lafiyarki da kwanciyar hankalinki kawai ki ci gaba da bani haɗin kai. Yanzu idan na shiga ɗaki zan fito miki da naira 50,000 domin ki samu ki gyaran jiki da shi. Kallon naki ba karewa zai ba. Kuka za ki ci gaba da yi? Thank you. Sarƙaƙiya bata cika a baki saniya, dukiyar da ba ta kama ɗan uwa kar kai fari.
fariya don wata ran hawaye zai zuba. Zuciya ku gane mai yawa komai za ka yi ganin ka fayyare ba a ƙarshe ku gane in ba ka yi hanya ba san zuciya zai sa ka a gargada. Assalamu alaikum. Ya barka da wuta ina kwana. Ina jin ka. Allah sa dai ba zan kashe kuɗi bane ko? Na samu admission ne a nan kafin Hausa shine na ce bara na zo na faɗa maka wallahi. Okay. To amma dai Allah ya sa ka tanadi wani kuɗin ka saboda registration da yan sauran kawainya ko? Dama ya wallahi ban tanadi komai ba kai nake so dama ka dan yi sponsor dina wallahi. Lalle Yusuf baka san halin da kasar nan take ciki ba. To. Amma zan duba na gani. Ya shi kaje. Wato wannan ya san bashi da gaskiya shi sa ya rufe wayarsa ko? Za mu haɗu da shi tabbas in muka haɗu sai na mai ba daɗi. Za mu haɗu. Wani hakika ba shi da daɗi. A yi aure bisa soyayya. Ban ga Aminu Sagagi da ido ba. Wata biyu ban ga Aminu Sagagi da ido ba. Babban darakta ba. Ko duniyar da ta so ta haɗa mu. Koko yan adam sun kaɗa mu. Idan ka ga noma mu babban producer shi ma a haɗa mu. Ni Aminu Sagagi babban darakta. Uba, ai Aminu Sagagi ya haɗu. Ai dai darakta ne ka same shi kawai. Wani fim ɗin sai da na gani. Haɗalla. Kanin mace. Kanin mace. Rabirin. Barka dai. Ya aikin kuma. Wannan wani irin shashanci ne. Ba na ce maka fita daga harkata ba? Wallahi zan maka rashin mutunci. Zan ma sanadiyar barin gidan nan na faɗa maka. Kai, ai daga gani an sha sai a ƙauye. Wallahi wannan hannu haka. Ana gama daga gurin kakanta samu dama an ci hannu sai ya rayuwa akwai sarƙaƙiya banda jika a baki saniya dukiyar da ba ta kama dan uwa karkai fariya dan wata ran hawaye zai zuwa. Zuciya ku gane mai yawa komai za ka yi ganin ka fayyare ba a ƙarshe ku gane in ba ka yi hanya ba san zuciya zai sa ka a gargada. Kana ina ne na kira nan baka a kashe? Tun ɗazu nake ta kiran ka nan banka a kashe. Me yake faruwa? Ka bar ni tun ɗazu kan titi ina jiran ka. Baka zo ka ɗauke ni ba. To ka zo yanzu na gani tsaye bakin titi ka zo ka ɗauke ni. In baka yi hanya ba san zuciya zai sa ka a gargada.
Hajiya gani. Ke, Lafiya kalan Hajiya. ya jin daɗi. Alhamdulillah. Ɗan saurayi kana burge ni. Ko? Wallahi. Na gode. Ina so yin magana da kai, but yanzu ina kan hanya ne. Dan ba ni wayan ka isa maka lambata, sai ka kira ni mai magana. Rayuwa akwai sarƙaƙiya, bata cika a baki saniya, dukiyar da ba ta kawa, dan uwa karkai fariya, dan wata ran hawaye zai zuwa. Zuciya ku gane mai yawa, komai za ka yi ganin ka kwairewa, a ƙarshe ku gane in ba ka yi. Ba zai sarauniyar mata. Kin jawo ni nan. Kuma na matsu na ji bukatun da ya sa kika jawo ni. Wallahi. Na san komai za ka iya yi. Wallahi wasu ɗan kuɗaɗe nake bukata zan yi ɗan wasu uzuri da su. Ko ba zan samu ba ne? A'a. Wani abu kawai nake dan tunawa ne. Na zata ba zan samu ba. In je gun wa'inda ko 10 miliyon na ce za su bani balle 2 miliyon. Ba haka bane. Kamar yaushe kike so? Kamar nan da 1 week. 1 week. To babu damuwa. Insha Allah kafin nan da 1 week zan kawo miki. Rayuwa akwai sarƙaƙiya, bata cika a baki saniya, dukiyar da ba ta kawa, dan uwa karkai fariya, dan wata ran hawaye zai zuwa. Zuciya ku gane mai yawa, komai za ka yi ganin ka kwairewa. Duka ɗauka, gani na zuwa gare ka. Zuciya ku gane mai yawa. Ka zamo jarumi ko na ce sadauki. Na saka ki a zuciya da ke zanayi rayuwa. Na saka ka a zuciya da kai zanayi rayuwa. Albishirin ku jama'a, musamman ma'abota sauraron waƙoƙin Hausa, ga wata sabuwa da fasihi jarumi kuma jangwarzo mai suna Mamuwa Jalilai Adeja, ma'abocin murya kaman zinari, ya zo muku da sabon kundin album mai suna Jaruma. Album din Jaruma yana kunshe da waƙoƙi kamar haka. Ka zamo jarumi ko na ce sadauki. Na saka ki a zuciya da ke zanayi rayuwa. Kin zamo jaruma da kuma soyayya daɗi. Soyayya daɗi mai dainawa. Na samu mai suna ko ina zan nuna shi. Soyayya daɗi sai kuma kin cika alƙawari. Ka cika alƙawari mai suna aure ribar so. Na yo murna da ganinki cikin ɗakina. Na yo murna da ganinka uban ƴaƴana. Da mai neman ƙarin bayani akan waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙi yana iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 07068379096. Ka cika alƙawari mai suna. Zuciya ku gane mai yawa, komai za ka yi ganin ka kwairewa, a ƙarshe kuka ne in ba ka yi hanya ba, san zuciya zai